Gida barka da warhaka. To alhamdulillah madalla. Ina fata mun same ka lafiya. Lafiya kalau wallahi. To ya sunan mai gidan nawa? Sunana Yusuf Abdullahi Jigawa State Kiyawa Local Government mai maganin gargajiya. To masha Allah. Yawwa. Mai gida ya ra'ayin naka a yau game da Najeriya? Ra'ayina a game da Najeriya. Najeriya alhamdulillah. Amma abin da ke tafiya a ƙasar nan muna so gwamnati da 'yan kasuwa manya-manya su haɗa kai su fito mana da abinci ya wadace mu kuma su yi ƙoƙari gwamnati ta tara 'yan kasuwa manya-manya ta musu adalci domin abinci su karya darajar tsadar abinci a ƙasar nan talaka ya samu kwanciyar hankali domin abubuwan da suke faruwa ba gwamnati ce kaɗai mai laifi ba mu ma talakawa muna da laifi domin ba ma ƙoƙarin mu ga mun tashi mun yi wa shugabanni addu'a kuma mun yi wa 'yan kasuwar mu addu'a domin mu samu cewar su ba mu haɗin kai domin abin da suke so mu ma mu musu su ma abin da suke so mu ne musu ma saboda haka su zo su yi mana abin da muke so a game da wannan ƙasar domin ƙasar ba su kadai Allah yake so ba su kadai ne mutane ba mu ma talakawa mutane ne ya kamata su taimake mu su zo su yadda muka zaɓe su muka tura su wallahi idan ba su dawo sun saka mana ba ubangiji Allah sai ya yi kulikulin kubura da su ya tarwatsa su. To mun ji koken wannan bawan Allah a gurguje ba tare da bata lokaci ba, Allah ubangiji ya gyara. Ka sake min wani silly question din. Auren dan shugaban kasa yayi. Mai gida ya ra'ayinka game da auren nan da aka ce an bannatar da kuɗi a auren dan shugaban kasa. To abinda zan baka labari a game da auren dan gidan shugaban kasa da 'yar gidan sarkin buci da aka yi. An ce duk wanda ya samu rana ya zo ya shanya ko ba haka bane al'umma idan daɗi ya same ka dole ka nuna Buhari Allah ya bashi Najeriya zai yi tsari dole ba zai harka ta talauci ba Allah ya bashi dole ya gode Allah kuma dole ai bajinta a cikin harkokinsa to amma abin da nake so dan Allah dan annabi su juyo su duba halin da talaka yake ciki su juyo su tausaya wa mutane wajen karya tattalin arziki na abinci ya dawo Najeriya a karya shinkafa ta dawo naira 400 300 500. To kun ji koken dan Najeriya ya kamata dan Allah gwamnati ta taimaka ta juyo ta waiwayi kowa ya ji daɗin ƙasar nan dan Allah dan annabi gwamnati ta duba ta taimaka Allah ubangiji ya saka da alkai Allah ya kai ku gida lafiya Allah ya kare mu kare ƙasa ga baki